So assalamu alaikum. Yau za mu yi bayani akan wani irin business mutum zai iya farawa da 1 million naira. So jiya wani abu ya ji hankali na a wani page na Northern Hibiscus Instagram akan wani ya tambaya wani irin business zai iya farawa da 1 million naira ko kuma yana so ya sai offer. So gaskiya na yi jotin kamar business guda 10 wanda za ka iya fara yin su da 1 million naira kuma insha Allah inda har ka zama ka dage kana yi, so in the next 1 year insha Allah za ka yi mamakin da 1 million naira no za ta koma. Na farko dai kamar akwai business na printing. Kamar printing kowa san business ne da yake kullum ana printing abubuwa, memos, card, banners da sauransu da ana yawan printing ko da yaushe. So in ma baka iya graphics ba za ka iya zuwa ka koya ko kuma ka samu wanda ya iya graphics, za ka iya shiga harkar printing da 1 million naira. Za ka iya kama shago kamar na 300 ka dan sai computer ka da kuma dan gyararrakin da za ka yi shago ka dan sa signboard ɗinka kana printing, sannan ka ci gaba da posting a social media mutane suna gani, sannan ya zama da cewa kuma kana producing good and qualitative output. Dukkanin printing ɗinka kana research kana posting, insha Allah wannan in the next 1 year za ka sha mamaki. Abu ne da kullum ake yin sa. Then abu na gaba za ka iya fara sai da abinci kamar food selling. Misali za ka iya samun yar container a dinga yau abincin a wani wuri ana kawowa. So duk abin da za ka siya kawai za ka sai kayayyaki ne da su kuloli da sauransu da aka dinga zuba da aka yi da split da ɗan wurin da mutane za su dan zauna su ci. Sai ka sami area da take da kamar ɗan industrial area wanda za ka samu ma'aikata da yawa. So za in kai abinci mai kyau mai daɗi za a zo a siya kuma sannan za ka dinga delivery, wasu ma suna gani suna siya. So akwai kuma kamar gadget, sai da gadget za ka iya shiga kasuwannin waya ka fara sai da waya kana siyan kamar fair use masu kyau kana siyarwa. So amma dukkanin ka samu wanda suke harkar su dora ka a kai wanda irin waya ake siya wacce ce take tafiya kana siya kana siyarwa a hankali sai ga haka kama shago har ka bude kuma ka abin nan ko waya ko computer ko tab ko laptop duk zaka iya yin harkar da 1 million naira da su kana siya kana juyawa. So akwai harkar textile, zaka iya shiga harkar textile kana karɓar yadika, zaka iya depositin 1 million naira a wurin su, kai depositin 1 million naira ko kuma 800,000 suna baka kaya. Amma me kayan da su baka sai zama cewa zaka dora a kai ne akan platforms ɗinka Instagram, Facebook, YouTube, Twitter da kuma su WhatsApp status. Idan ka dora aka siya sai ka ji a cikin kudinka sai ka karbo ka ba mutum ya siya ya biya ka. So wannan ita ma harka ce da kullun ana dinki, masu biki suna anko, za ka yi kokari, za ka harka ce business ne. Za ka dan yin dan wurin eatery kuma ka dan su indomie ko dan su tsire kana yi ko dan su kaza haka ka dan wani dan joint and dan shayi haka ana yi. So wannan shi ma business ne da zai kawo ma kuɗi sosai, domin harkar business da abinci ba karamin kuɗi yake kawo ba inda mutum ya dage. So za ka iya yin kuma noma gashi nan za ka iya shiga ƙauye ka sama hayar gona ka je ka yi noma, in ka yi noma kuma sannan ka girbe ka samu alheri ka siyar, domin noma abu ne da yake da ci kuma ba a faduwa insha Allah. Za ka iya harkar blog, wato yin blog na gini. Ka je ka samu harkar blog, idan baka da inji ka karɓi haya a buga blogs da irin su interlocks, domin ana gine-gine yanzu. Za ka iya samun sabuwar area da ake gini ka fara wannan harkar, kuma shi ma Allah da 1 million naira za ka iya farawa kuma za ka sha mamaki in dai harka wannan. Then kuma za ka iya shiga harkar real estate. Harkar real estate ba wai lalle sai kana da jari ba, za ka dinga bi ne inda gidaje suke da filaye ana baka kana tallatawa, idan ka kawo mai siya a baka commission ɗinka. Wannan ita ma harka ce mai ci kuma abin nan. Sannan za ka iya yin harkar home decoration irin su POP, su harkar su furnitures na gida da sauransu. Za ka iya shiga harkar kana yi kana samu wanda suka iya aikin, su ma suna nuna ma yadda ake yi, kana mutane suna baka aiki kana musu.
so in POP ne za ka je ka samu wanda ya iya sosai ka gaya mishi ga abin da kake so, kai ma kana research, za ka dinga shiga su Pinterest, su Google, kana research, su YouTube, kana ganin yadda ake abubuwa na zamani a duniya don kawo wani innovation ɗin kafin mutane su bar kai ka riga ka gama samun kuɗi. Ok, abu na ƙarshe shine kamar blogging. Za ka iya fara blogging ko content creation, kana posting a social media, so by the time kai growing din channel ɗinka ko YouTube ko Instagram da sauransu, za ka fara karɓar talla, za ka fara samun income ta wannan. So wannan abin ita ma hanya ce da za ka iya abin nan, kuma sometimes za ka ga wasu na growing channels, za ka ga kamar YouTube sun yi growing, sun samu followers da yawa, sun sai da channel din. So akwai wannan business ɗinsu ne suna yi kuma suna making a lot of money. So inda har za ka iya jan attention na mutane kai growing channel ɗinka, shi ma wannan business ne za ka samu kuɗi. Sannan kuma offer ta miliyan ɗaya ta nawa za ka siya ta. Gaskiya business shine reliable abu da za ka iya making, kuma sannan duk business ɗin da za ka fara har kullum ina faɗa mutane ya zama na cewa kana yin shi tun ƙarfinka. Karka gajiya, karka ce kai kayi ba a siya ba, karka ce kai ka kasa, karka ce no is a poison in business. Ka zama da cewa ka jajirce duk lokacin da mutane suke son product ko services ɗinka, kana ba su a yanda to the best of your ability. So in dai kai wannan, insha Allah in the next year, shekara ɗaya za ka ba kanka, za ka sha mamaki. Musamman abubuwan da duk muka lissafa business ne da yake kawo kuɗi sosai, sannan kana shiga kana research, kana ganin sababbin abubuwa mai duniya take ciki, kana ba mutane, kana kirkiro sababbi, kana kuma utilizing, kana amfani da ƙwaƙwalwarka, kana utilizing time ɗinka, kana dedicating akan business ɗinka. In dai kai wannan, insha Allah ka ba kanka time, za ka ga ka yi making a lot. Musamman 1 million naira gaskiya tana da ɗan yawa a yanzu, za ka iya making a lot of business. Mun gode.